labarin Yishau na Narimi, dutse ba kamar gaba. Da an yi wani yaro wanda Allah ya nufa da wata irin zuciya sai ka ce dutse da rashin fargaba. Saboda ganin haka sai ya rika alfahari yana cewa shi duk duniyar nan bai ga wani abin da zai bashi tsoro ba har ya kaɗu. ‘Yan uwansa yara sukan kulla abubuwa da yawa yadda za su sa ya kaɗu, amma duk a banza. Saboda haka har suka sa masa suna dutse. Da sun gan shi sai su rika masa kirari suna cewa Yishau na Narimi, dutse ba ka fargaba. Da kakansa ya ji haka sai ya ce shi lallai sai ya bashi tsoro har ya kaɗu. Yishau uku duk bai san abin da ake ciki ba. Ran nan da tsakar dare sai ya tafi hira wata unguwa, ya raba dare bai dawo ba. Da kakan nan nasa ya ji haka sai ya tashi ya samu karare ya ɗaura wani mutumi dogo, ya sa masa farar riga, shi kuma ya sa wa kansa fara. Sai ya tashi ya ɗauki mutumin nan ya ɗora bisa kansa, ya tafi hanyar da yaron nan zai biyo ya maki. Can zuwa tsakar dare duk ba wani mahaluki mai motsi, sai ji yaron nan tafi yana waka. Da jinsa sai ya fito daga inda yake ɓoye, ya tasan masa haikan. Da Yishau ya ga ya nufo shi sai ya ce, kai tsololo, in aljani ne kai, lalle Allah bai halicce ka da tsari ba, ga ka tsololo amma ɗan kai sai ka ce ƙodago. Ko ku fatalwa ce? In ku fatalwa ce, na so in ganta sa'ad da take da rai, zo tori. Kakansa dai bai ce uffan ba, ya dai nufo shi har ya taka wa yaron nan kafa. Sai yaron ya tsaya ce, a'a, shikencin nan da aljanu da fatale har ya kawo gare ni? Kai tsololo, menene na taka ni? To ko da yake tsawona bai kai mare ka ba, ai ka sha kulki. Sai ya dunkule hannu ya kai wa kakan nan bugu tim. Ya sake daga zai kara masa, zai kakan ya da karan nan ya ce, kai ni ne kakanka Narimi, kada ka buge ni. Yaron ya murmushi ya ce, kakan me yasa kai min haka? Gashi har ka sa na buge ka. Narimi ya ce, mutane nake ji suna cewa ai ba wani abin da za a yi maka har ka kaɗu, shi yasa ne wannan dabara, wai ko na sa ka ji tsoro. Ashe dai gaskiyar su. Gobe kuwa sai na tafi na gaya wa sarki jarintakan nan taka. Yaro ya ce, shin kaka menene tsoro ne? Ni ban san abin da ake kira haka ba. Ashe yanzu nan duniya har akwai abin da zai sa in kaɗu? Kakan ya murmushi ya koma gida. Gari na wayewa sai kakan ya tafi ya gaya wa sarki, ya ce yana da jika wanda ba abin da za a masa ya kaɗu. In sarki yana so ya gani, ya kirawo shi ya gwada shi. Fadawa suka ce, Allah ja zamaninka, wannan yaron ai sananne ne akan rashin tsoro, ai tun da yake babu abin da ya taɓa sa shi ya kaɗu. Sarki ya ce, to madalla, gobe ku zo da shi mu gani, ai inda ba ƙasa nan ake gardama kokawa. Da gari ya waye kakan ya kira yaro ya gaya masa abin da suka yi da sarki. Yaro ya ce, to sai mu tafi, in shakka yake. Da aka yi sallah azhar, da yaron da kakansa suka tafi gidan sarki, suka tarar da fada ta cika, kowa na faɗin albarkacin bakinsa. Suka faɗi suka yi gaisuwa, dogarawa suka ce an gaishe ku. Sarki ya dube su ya ce, kun taho? Kakan ya ce, Allah ya baka nasara, ga yaron. Sarki ya dubi jama'a ya ce, kun ga yaron da aka ce bai taɓa kaɗuwa ba don tsoro. Ina so in gwada shi, amma ku shaida, in aljanu suka halaka shi ko ku suka zo tashi, kada a zarge ni. Zan sa shi ya kwana cikin ɗakin gindin tsamiyan nan ta gunki. In ya tashi lafiya gobe, ba a ji ya yi kuwa ba ko wata firgita, zan ba shi ‘yata aure. Da kakan yaron ya ji haka, sai idanuwansa suka yi kwala-kwala. Fadawa kuma duk suka dube su suka yi dariya. Kowa ya san tsamiyan na kan kwankwamai. Nan ne ku fada sarkin aljanu. In mutum ya bari magariba ta yi masa, ko rana ta taki, yana kusa da wurin, sai wani ba shi ba. Wannan abu ko ba camfi ba ne, an ga haka ba ɗaya ba biyu ba, saboda yawan aljanu har ake kiranta mutuwa kusa. Da kakan yaro ya ji haka sai ce, ranka ya daɗe, inda wannan za a gwada shi ba zai iya ba, ƙwarinsa bai kai haka ba. Yishau ya ce, me yasa ka ce haka? Cikin duniyan na ashe har akwai wani abin da zai sa ni in kaɗu
balle har a ce in yi ihu. Haba ranka da ko baka san labari na bane, ni ne fa dutse na Narimi ba ka farga ba. Allah kai mu magariba. Kakansa ya hana shi, ya tsaya shi fa sai ya kwana. Narimi ya gaje cije ka, ai mai rabon shan duka baya jin kwabo sai ya sha. Suka sallama sarki suka tafi gida. Duk Narimi na zulumin abin yana cewa lalle baki da shi ke kawai. Magariba na yi sai yaron nan ya ɗauki tabarmarsa ya tafi gindin tsamiyan nan, ya shige ɗakin ya shimfiɗa, ya kunna fitila ya kwanta, ya bar ta tana ci. Aka zo aka gaya wa sarki, sai ya sa waɗansu malamai su hudu suka samu wani wuri can nesa da gindin tsamiyar suka ɓuya, suka tsaya daidai da inda za su iya hangen duhun yaron nan cikin ɗaki don kada ya fito.